هذا العشر الأخيرة بليلة القدر وجعلها ليلة مباركة خيرا من 1000 شهر. muna gode ma Allah mun ƙara azuminmu cikin ashirar akhir na ramalana. Ashirar akhirin nan da manzon Allah ya kwaɗaita mu da yin azumi a ciki, yana cewa man qama lailatul qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Mun gode ma Allah mun gama azuminmu yau. Ya me yasa muka gama? Domin annabi ne ya ce sumu li ru'yatil hilal wa aftiru li ru'yatil hilal. Ku yi azumi in kun ga wata, ku sha ruwa kuma in kun ga wata. Ya tabbata yan uwanmu a ahlus sunna wani gari a cikin Kumashi a Mamuwai, ana ce shi a Mamuwai, shugabansu Shehu Lukman da shi da jama'arsa kamar su 30 sun ga wata. Saboda shi gobe abin da ya kama mu sha ruwa, ran juma'a mu sallah. Abin da ke cikin sanarwa kenan da ke sanya jama'a mu na musulmi baki daya.